Ka jima baka kwarmata ba, ɗauki lasifika kai ta kwarmatawa ina ma na san me kalan ka. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. Assalamualaikum. A gidan hada-hada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mai mana? Mai mana? Kana ba ni ina amma ina mani ko ba da ala dan iya ma ai ma an kan ilamiya ma Allah kiyaye Assalamualaikum. Ya ina mutum ya gari ya tsaya da matafiya ne wannan na ɗanɗan niwaya iyali na ne matana ne. Ok, na gane. Muna neman ɗinan haya ne in aka ɗi mana ɗinan hala. Wannan dai da kace matar ka ce, to mun kaga nan gidan ba mu da mai wani wanda yake zaune yana da aure a gidan nan. Ko ɗaya ba mu da wani mai aure. Wannan da ka gani duk gauraye ne a ciki, mace da namiji ba wanda yake da aure suna zaune dai a ciki. Mallam, za mu iya kama? Za a iya kama. Ana muwa. Yanzu to shekara nawa za ku kama? Shekara 2 ina nan. 2? Haka. To yanzu za a samu 500 a gurin ku? Ina iya kama. Yana za a samu. Za a samu. Za a samu in mun shiga ciki a baku 500. Mu je ko? Ala Audu. Mu je ko? A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida hada-hada. A gidan hada-hada. Wanda ya tsaya. Ke ko hada Allah gidan ka don Allah ne. Ina magana ke tsaye kina kallo na haka. Me matsalar ki sai kin ji abin da ke A dole in tambaya wallahi, dole in yi to tambaye ta. Ke wallahi, ke hoye bala'i cikin gidan ga wallahi. Wai ke wace irin diya kike yi? Ke wallahi. Ke kun ba. Lalle ke wallahi. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne su gargada. Na ga gorin namijin yi ma wani mutum kama. Ya aka yi? Wai tsabar bala'i da masifa? Ina cikin kwanciya ta saboda tsabar tana tarasa wanda za ta yi da kima da shi. Ta zo ta taka na yi magana ta hau kaina. Wallahi sauran kaɗan a fita da karyayya na rantsa da Allah a bai. Wai wallahi kada a fita da ita a tsoron ruwa. Ya kike yi a talakawa an taka kin. Ke kin ganki zubin itace baki da mutunci. Allah zaki ci ubanki a gidan nan. Allah wallahi zan kuma ki gani ba. Kyale ni da ita wallahi gyara mata zama zan yi. Hauka kuke kuma mun da gida kamar gidan mahaukata? Gida yana gida ina saukar baki kawai ba kuwa ba ta zama ba ku zo kuna nema ku mayar mun da gida kamar gidan mahaukata. To wai ciya man tambaye ka a cikin gidan nan. Ni kaɗai ka tsana. Gaya mun wata 'yar iskan ce take ka maka kuɗin da nake ka maka a cikin wannan gidan. Da duk da aka tashi faɗa sai ka zakalkale ka zage ni a gaban su ba dole su rena ni ba ƙananan ƙwari. Yana gafara ta nawa kike kawa? Nawa kike kuɗin da kike kawa ma bai karshen wata kike kawo kuɗin amma za ki zo ki wani hakiki ce kina wani abun nan. Mama dai ina kawowa. Dena ba na son wannan rigima. Yanzu kun ga baki na zo da su kaje kun kuna neman. Baki na zo da su yanzu kai yanzu nan na shigo da baki gashi ne ma kuke kuɗin kana a gaban su gani ba. Kyale ni da ita wallahi gyara mata zama zan yi. Faɗa mata kai dai ciyama. Ya ta nan masifa ta ishi mutane wallahi cikin gidan ga sai baka faɗa da ta yi mata. Tsabar wallahi. Ina da ba. Ba hankali. Gyara mata zama. Ba hankali. Ke hakuri ba kuwa. Ya hakuri. Gidan haka yake. Da Allah kuma ku yi hakuri. Kun ga yanayin gidan da na ga muku ba masu aure duk kansa a kunce yake. Ke yanzu abin da za a ke mace ce zo ta nan. Zo. Ya ban gane ba. A'a. Ya daga. Yadda na gaya maka mu ka'idar gidanmu kaga ɗakin mata. Can ɗakin maza. Ya karama.
Da ka da Allah ka daina mana barbara da Allah. Mai maya. Na ga mu. Ya ne? Na ga maka ka ɗakin mata ga ɗakin maza ta. To kana nufin ba za a raba ku ba kenan? Kaga ka ya hakuri. A gidan uwa ake aya? A'a. Da ka da Allah. Dan ai sai da na ga maka nan gidan mu ba mu da mai wani aure ko ɗaya a gidan nan duk ba ka gansu nan duk gauraye. To daki a ina? Ka yi hakuri iyalin ka tana nan kai kana can amma lokacin ɗurin kati sai ka neme ni zan kai ko can makwanci na ne. Ka ji ko? Wannan wani irin bala'i ne wannan wani irin masifa ne wannan. Amma Allah ya isa tsakanina da ku wallahi ku hana ni barci. Ba fa zaman banza nake a cikin gida ba biya ne. Kuma daga ina? Kai. Kawai ki tambaye ki kyau ce ne yan jaraba ce. Matan da ka taso baccin a kai na zaka sauka. To